masoya wannan channel tamu mai farin jini wato Izzar Hausa TV. Yau mun zo za mu taya wata gagarumar channel, babbar channel mai suna Taurari Star TV farin ciki. Cika haɗa subscribers 10,000. Haɗa subscribers 10,000 kowa ya san me harkar channel, ya san ba ƙaramin abu bane ba. Amma Taurari Star TV ta haɗa subscribers 10,000 a ƙasa da shekara guda. Idan za mu nuna muku gani, duk wani wanda yake harkar YouTube ya san menene YouTube channel, dole wannan channel ta bashi matuƙar mamaki. Channel ce wadda take koyar soyayya, channel ce wadda aka ƙirƙira a cikin wannan shekarar, channel ce mai ba da abin al'ajabi, channel ce wadda take haɗa soyayya wato Taurari Star TV. Idan muka je about ɗinta duk za ku gani. Channel ce wadda take da abubuwa daban-daban. Channel kada mu cika ku da bayani. Taurari Star TV channel ce mai ɗauke da komi da komi wanda ba su san da ita bane ba, amma Taurari Star TV channel ce ta musamman. Idan muka zo nan, gashi nan ga date ɗin da aka ƙirƙire ta nan kun gani, a 2020 ɗin nan aka ƙirƙire ta. To a yau ɗin nan, yau da muka saka muku wannan bidiyon, a yau muke taya ta murnar cika haɗa subscribers 10,000. Duk wata channel da kuka ta haɗa subscribe 10,000 a shekara guda ba ƙaramar channel ba ce, kuma ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. A ga irin channel da suke subscribe nan, gashi nan ruwan dare, gashi nan dai ga community ɗin da suke yi nan bai buɗe ba, ga playlist, ga irin bidiyoyin da suke sakawa. Kun gani bidiyoyi ne na soyayya wanda suke haɗa danƙon zumuncin soyayya, da na caskale, da na cakwakiya, da na rikici, da na hargitsi. Taurari Star TV, Taurari Star TV, ku ziyarce ta domin ku ga cikakken tarihinta, ku ga me take sa. Taurari Star TV channel ce ta masoya. Taurari Star TV tashar masoya. Wanda bai subscribe ba kamar haka, ya danna alamar subscribe, ya danna masu. Wanda bai masa subscribe ba, muna roƙon shi da ya danna masu alamar subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa kamar yadda za mu yi maku yanzu, domin ya ƙara ba su ƙarfin gwiwa domin su ɗaga Najeriya. Muna alfahari da wannan channel ɗin a Najeriya, Taurari Star TV. Wanda bai subscribe ba ya yi subscribe, kamar haka ya taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za su rinƙa sanar da shi da zarar su ɗora. Idan ka kalli bidiyon su wanda ya ilmantar da kai, ya faɗakar da